الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه وكل من تمسك بسنته الى يوم الدين جناد جنا دير ونترى ترى ينتراك الغدري الفجر كن ترى ابو زيد عبد الرحمن بن محمد الصغير الاخضري رحمه الله تعالى alfaga ta ga si jiragiri zangu yaga da wahakku cindi hinza kan nirfa ya nan kan alfaga bangar da iri kan asu loduwar gajingari gaba buwar mu kai jingar no tori bardo da ruru kan sai balsini gajingar ake al alhala kan yanɓar gajingar wuta da ba dai. nishin da ba ni kanga hin ga kai ga jingar nishin ni hina kanga kai ga jingar a gonda fonda kan ni gana ga jingaro te am kube dir ko ba in kuna irgo tun fasul taji bon in kur mo no wani waran za kin di hakkanta tirara irgo tun fasulo fo bon ka alfa ga ban jingar kan an borfate jingar kan ni yana jingar kan ni mon dugate أبو نو أغوتو نيرسي فصل يجب, يجب قضاء ما في ذمة من الصلوات ولا يحل التفريط فيها ومن صلى كل يوم خمسة أيام فليس بمفرط ويقضيها على نحو ما فاتته. ان كانت حضريه قضاها حضريه وان كانت سفريه قضاها سفريه سواء كان حين القضاء في الحضر في حضر او في سفر والترتيب بين الحاضرتين وبين يسير الفوائد مع الحاضره واجب مع الذكر واليسير أربع صلوات فأدنى ومن كانت عليه أربع صلوات فأقل صلاها قبل الحاضرة ولو خرج وقتها ويجوز القضاء في كل وقت ولا يتنفل من عليه القضاء ولا يصلي الضحى ولا, كيام ولا قيام ولا قيام ولا قيام رمضان. ولا يجوز له الا الشفع والوتر والفجر والعيدين والخصوف والاستسقاء ويجوز لمن عليهم القضاء ان يصلوا جماعة اذا استوت صلا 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 صلاتهم ومن نسي عدد ما عليه من القضاء صلى عددا لا يبقى معه شك. الفجر فصل واني Anggur salah ngir senu kang ir mubaik kang yajibu agu wajibi qadau banayang ma fi zimmati hai kang gobar wan jinda banda bong minas salawati kutunu jenggarai. Jenggarai kang igoni bong ni mani te agu wajibi nga mawasigi mi bana banandiyongo din agoni bong. hal ba ga furtirara irginci irin ya kufo ne sai kan barkan ingiyarwa wani a mani a te borai isi misali hinza wala ta kira igina ingijin ti barkan a no ga na jingaro lokaci choto agogoro agoga macayanwo ya yama wani jingar wadanda na go kala magar lokaci kuku a jingar jingaro mutu a shigoyi Boradini buradini hali fono ya kan ingo a shiga jingar jingar rebobu nona fata yayin go in kanta in zittibar kan adinyan no dinyayen rana go a manubai muhali jingar in gumbumbo dingubon hala to. a da jingaro labari a bai jingaro to wala ingama walhalifa onaya a dinyan ngola kalafun in zanta yin hatibar kan noduwa da noduwa kal jingaro in gingara jingaro bisa wane ingaga gati borai iwan dumdumai na o kai kan ga ti barkan na jingaro nan hau <laughs> ga alfa ga sinai barkan go jingaro anananno nanu hau <laughs> ga tayin amma ni jingar a guba nisa ago a gu da rurukusa ga guga mace yanayi igo jingara si gi jingar? alfa ga yana kyarfo ku sinai yana yalla aga jingaro ya yi ti kan. ite ta yi abun dini wal kan yan ita ba wani girmar yana ta shiga jingar a ma cayan haimu agabai mu mo o iga jingar no a ga jingar wana alhakko bai kan arsila ra jingar gono bai wal mu a a ga arsila mutarai kitai bai amma jingar odin wasi ga te dai no forgayen se da halki se to odin alf alfafofin gidi kan dadai a tubi aka anan goyi ya mawakin gote kan giti jingaro jan ga ce yawon alfafofin gidi kan labuda jingarai din kul kan na yana a miƙa bu hannu marji kul karno jiri marji kul karno amma jingarai din kul bana farkata jiri marji kul karno da tubi amkai ga jingarai din bana da tubi aminu tubo bornyandi amma isi ne kan am jingare kulbana zama jingarwo lokaci no irkoi don ase ase irkoi ne inna salata kanat alal muni na kitaban jingar te no ba haikan irkwai ne farin lendi imi te a wani ora yadin ga dubora a hau da jingaro nan no kal lokaci to ya dinga irko yau kai shi ba jingaro zama lokaci na da jingaro sai man tufun da ya bayi no kan lokaci kan nima no nigutun gati a a jingaro gon dinga lokaco so kan a mura yi jingaro a jingaro bana da jingar fono wali kano he kan lokaci marji kan jingar no zama an hirri da rai te a wanji ga jingaro te a jingaro wajib tara bai a wanji ga jingaro jingar to ya dinno a won misago an ga jingare din kulbana no wane alfaga foyen i won sanno no wane wane ti jamhuru alfaga i sanno irga hawga dimo lakdar koyo sanni wadi mbo nago ase na ga di mu jingare bana agti al hali kan cine bora ga jingare bana alfaga foyen gidi kan mati dinno no matka irshida kan kan irkoi wane alhakko kan lokaci dan ase borg lokaci kurno bor shine ni mure fun jingoro ga ba jingar fallan no alulu no icha ni go gor no go be to go funni funde bayira to alfoge en gon kan gidi kan di jingar ka lok cho bisa lok cho din china ni shine kan ni mu jingoro din bana zambanin tirko yo kai shi bara zamir ko lok ci dan ase irko go fo kulkan kan ane bor mate gutun goyera an gnon misa tafar da lokaci to lokaci wani ya kuru hal ba gingaro irko ya kyau kin gina ta yi sandi in gani a lokaci wara to ya dinga dubura mura ya ga faira kan lokaci bisa in gani waya to wani ya gaga tisan ni sin tina ihin kan ta ga tunu bora ya kan gingar gi hingi fate wal gingar gi hingi bisi ga an gaga ta barkan no wal girbi no na sambu bora ya dini. ingowa kito hadith tabbatka annabi sallallahu alaihi wasallam ne kan من نسي صلاة أو نام عنها فليصليها إذا ذكرها لا كفارة عليه إركو إلى صلى الله عليه وسلم جنگر عدن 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 نو. جنگر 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 ني بركن جنجرنا أدينيانو أدينيان من نسي صلاة نو ولا جربينو غفن جنجرو غا جربينو نسمك الجنجرو يجنجر كالوك شو بيسا تو إركو إلى يعني فليصليها ما جنجر إذا ذكرها دافن جنجرو La kaffara kafarar kusurorin kushi dinka yadin gingo cito alfa ga yi kuna shine abon a akwai bana. robana girmino akwai kan kino a mantun la, roban da to dinga dinka hau dai ga kanino a goma kyayen a shi tunu. amma girmino ni galam. kan wani ala girbino. girbino no cimci ma bai bo hal jingaro to girbo din kalle ya tunu ali na lasuro jingar to adin gengo da tunu am wasi ga jingar am alula da kaga am kama alasuro da ke ingo kan gaga no kafar kusa ga za kan larura no girbi no sam wal muadin yanno matka ka so no bangandi nan man nasiya wal yanno dinyan yende no adin yan jingar wadin hingi hin am dinyan kinga jingar wal man jingar a fura sai kyara gana fungu kan o wallahi mani jiga to waɗin yin mawai lokacin odin kafin ga a bana ga jiga robana ta halifo kusa ga duwa uzur uzurno a ginga janta komno kan agogenta yan e, igoga wa pere bani. Wal, a sinda ba ni a'a bora umurku mai beri no gole bora walmo hayai ga bagum da to yake yi bana. amma irin mai tsisiriyar kan matukar bangaci banda kan shartai kan bi shartai kulu shartai kan gabun da shartaikulu gingar wanda ra in haiti gingaror lokaciyo kuriya da go goni ga da gingaro lokaciyo to zibo da ni ni mandu gani mai ka ni Ga ni mandu hari wal haro gona amma ni sin gina fanda to ni ga agono jingaro wani shartera bor mahana e ni won sutura daa bu ngono mon du bankare kan ngin sutura daa bu ni mandu du agabu bankare du bankare kal jingo lokcho banda gaano bangar ni du bankare to ni jingar no ko bor sine ni ma jingaro lokcho ka daruro fosi wadi se bor e kan yenni ga ma yigne no du nge won fondara narumai fondara sin nge ni mu jingar naaru fondo isadan darurara Ni na naru arango motara wal a'a arango hay haikulkar rano ba a rano a haikulkar rana rango waɗin sabu sai shine kan bor garo lokacin ni mamurai gingaror lokacin di ga la sabu no ma jingar da alhali kai irko daga nan kar nisi wani yankin tikimo bor yandiga ma gine kar ranar inga furo amma kar nigi wani o kan dogon nise ni ga jingar kan dogon nise nan kan dogon nise mo man tin ne no kan manan kalni mu zumbu a te hal ni gu zumbu ka ro mu jingaro lokaci o bi sa no amma halaranga tunan ga ga kai magar alasuro ga jingar he almaro mu to, to a halal nise ni mane ni mu lokaci o ni kokorandi di ga ka a lokaci ora ga koi ne a ni ga jingaro te lokaci kan ni tofu a ka kan har tofu jingaro lokaci bisa irin bai wani yawa ga wani har no irin baya ga jingar ni warga ce no na alhalo kan rani go a sai no shartai kulu kan go jingar sai matkir yin ci ya ya ga irgo ya ga ki shartai dini ikuli ibon wai bero re kan borgo kurgo bisi kulu in ga ci jingaro lokaci mu siyar da mu bisini manati alhalu kul kan rani go wajin sai dai dirkoi temo bor mu kala toni ga yadini ni ga jingaro bana amma bai dai kan jingaro bor samu rai nimne kan na naru mai ra walyakin walyakin sai a sai dirse dogonandirse arsila mutaraira shari'a nan dirse kan din na naru mu jingaro kossoro zama tabi gona naru mara iman mu jingaro nan bo halin mu tofu a a ine ni mu jingaro kossoro na obimana mu zabu jingaro ga hinka. ni diyan la dogonandiyon noa ce dogonandiyon wani yau ban daa nigige ganan kalnin kwaifu wani irin baya a man hagu wani yin gita alhalai bore kan yan jingaro a gabashiga noa shi ne wana kan hagu gatayen wana irina alfagayen kyafo sinara a fongadi kan bura gabana a fongadi bura a sabana to alfagayen gogodi kan yajibu a agwajibi banayan mafi zin ma haikan gober wani jinda ban jingarai wala ya walayahillu alfaga na tsihalal attafritu hiridarai walirmi ne murayen dinibon dinbo yan fi ha jingarai din bani yan bi bima na nimin murai kal jingaro aigo ba ni bom jingare dini igin ha jingar gobo ni ma ni to furo halal. warmu ne ne mace ni ni nisai ni ga murai girbon furu mai jingarolowo jingarai din banayin wura masu ni nima murai jingarowowane banandodin ra n gina alfaga newa mon suwa labar kan jingar kula yau min wati kulu hamsa ta ayya min girgugu ni wura ni ga ha girgibobu kamante. jigarai ga ba goma ba jigar buwo ba na manta iga ba gumo to ingana alfaga ne to bar kango yadda na halogoda ingano a jigar za a kula ga jigar girbugu wani jigar to falai sabi mufritin to bar adini isa la sabu borakan yango murayyarwa isa la sabu handu hinka ginga te jigaro ibobu nig in gano wata kul zari kulu a jingar jingar girbugu wani jingar to baradi di nisa la sabu barkan kan ago ga murai da jingarwa agoga jingaro bana yadin gingo ya la sabu kan agoko kari a sai no ki na kabuwa alfafofin ne kan girbi girbugu wani jingaro ga hin guto yanar ga ba kacin da zarira. mu ne la abu bana girbi hinka wane girbi hinka jingar ingana bana gabana mu ne la kan gogora banga bana ma kan hinaga si amsoba yi gaban kalgengarwa mu bai wadanda sai ingana gogaban dukkan ya dinga barkan ingawa zarira a kokarin gama bana girbi jingar kan yana fatai gingaro bora da is wani manna alfaga ne wa ya ha dabar ragogi ba na mawagi na ala nahwimafa ta tuhu alhalo kan ci ne jingaro di ni ana yana alhalikar ra'agodi kan jingaro ne yana to da a ni dini alhalo alhalo dumirano a gabana a na ne in kanat ɗirka ita jingaro dini fu jingarno. gingaro kan ne yanadin ka manta agogon funo mana te to ka ha haɗariya aga gingaro din banano matkanci na gaga kan fu no wa in ka na safari ya tan ba dai ago a e, bi mana wa in ka na safari ya tan durkwai te mo na mai won no sanga na rumai gingar yanno kan gabon na rumai gingar yanno gabon manti kan gabon to qadaha safariya. a ga banano na rumai jingar yan kan yi irga bai na rumai jingar yan hinka ka ta ce yi hinkinkini ga te to na ne ya ka da fu jingar ni ga hamanin bana i ga to dagogi ba na dini a gi banano matkanci na gaga da na rumai jingar mono a ga banano matkanci na gaga na rumara

yingare ki ga ki ne ya nidi na gogi bana to da dai fu jingar no kula ga ban fu no fu jingar yana na gogi bana ta ki ta ke agi ku ba dai na ru mai rana goya gati te na ru mai rana gogi din bana to ya ringa da fu jingar na gogi ban na ru mara ne mai ta sai hinka a a i faida na sai matkanci na godin kan garwo gaga dadi ya na ga bana dirko te mo fu na go lokaci ka go gidan gareɗin bana a bon ami bana matkanci ne a ga gada kawai a yabi ma ga da yi na rumai rano dirko te fu na goga bana na rumai gingar to kula bon nuwa mai gingar dai na rumai gingar zama lokaci ka gara wani didini da na rumai rana go jingare ya e, yi iman waji ba ga kalara ka hinkinka da raka ki taki yan nuwa yadin ga so ka na goga bana

ingano na romade raji hingari yan nindi ni mani te ni murai ni mani jinggar to ago ni gani ma bana din kafu ni go bana to ni ga bana no na rumai woni jingar ya do fu no ni go ni mani jinggar jinggar yan go ni bon jinggar yan go ni bon ni mani bana to din ka ni go gi bana bana rumai rano ni go fu rai jingar yan ono ni gi bananda ai gizi kinya ko sine go fa Asyik no ane ya dinga dirkwai borago na rumara wadin bonno a goya ya dinga jingaro matkanci na na sambu matkancin na jingarorin jingaro, gaga da yadin na gaba nan da wadin banno alfaga ne wadantattibu bainar yi ne a ne wadantattibu da afoti afoyan bandayan bi mana mi daga da ka daka daga yan carga yi haldiratai jingar kan fu jingar yan noni mi da kigite afu afu banda sanga da alasar noa wa baina yasir al fawaid da har kaina kan burfati har kaina kan burfati ta noya ita ci ganda noya Mal hadira ganda o kan lokaci to songo ane matikal wajibi no bi mana jingar kan se alulugo ni ga alulugo ni to a lula da goni gangan da alasar ga baga almaro gingar to da ala rote gina gama almaro te ne magar a lula hin na goni ga ka lula hin na goni ga din ala alasar to ni shine ni furga ala rote a ni mana te a mantikala wajibi no a na ne da ida ka da ka cargayan ni mu da ka da bai na hadiratai ni hin ka gamara gingar hin ka kan I lokace kagato, waɓe yasiril wa fawa’it da har na rutun jin kan yi annubuwar fati, ir ne yi ganda ga kwaiganda, ma alhazira ma sanin ga marganda jingarokan kagato, wajibino ma a ma da mu. ni ma la sabu kan ni goga te kan goga te ma ni goga te no gingar wane ne go te wane bandu mu wane ne go te irgi ji ki wane mu bare go fam barkan gingar no ga kan gingare di ni ba go bon ito ita ki no ya kala lokaci kan ki ne aka fudini ni aka garkan wagar narumera nan di walmu a so na tuna go ba mi gingar to lokaci o kagogi tedi din ingano jingar lokaci foka ga to kan tsangir musamman misali za a alfazar nobraman jingar a mana alfazar jingar a mana lula jingar a mana alasar jingar a mana almar jingar to tafano to agabingunan jingar din kulbana to hane a waji ba gano ya dinga ma alfazaro te banda ama almaru eh ama alula da ke ga ala da ke jingare dai a miti afo afo banda amsini ngum ka lokacin ringi ne ngum isha te gina ngum isha jingaro te amar banda wani jingal la dole kalbora ma jingare dini a miti ga margan da kere afo afo banda gi da ka da ka da ka na ne wa tartibu ida ka da kiyan kirga yan bainal hadiratain jingar kan iwan lokaci kai kaga I, I to wa baina na yasirin fawa da ikaina kan nabar fati. Jingar kainiyan kan nabar fatir ne yi taƙi ƙakwai ganda, a ne ma alhazura gamar o kan wani lokaci kyo kaga a ne mantikala Ma a da lokacin kan gwate ma lasa te, ma bai wani yanayi guga Dan kan fokulu ni koga afokulun te a lokacin rano ya dinga dirkwai misalo matakan misalo irki alfaga an bangandi a ne ya siru a kan banda bangandir ya siri fawaiti da ni gana goyi ga bangandi kwa ne a ne ya siru dine ya siru harkaina kanubar fati a ne arba salawatin jingar taki fa'ad na ga ganda. Ane wadin banda wa man ka nace a laihi ba ka ga-abon arba'usola wa ta jingar taki fa aƙalla walhaikan ga go jingar taki sai ganda tsallaha boraga jingar no kabla alhazira hal ba boraga jingaro o kan lokaciyoto hal ba boraga jingar walau <laughs> haraja wa tuha ba dai o kan ku ga todin sa. Ane ne dole ni nima o kan yango bandu da kan nimi gingar misalodaki bangan dino alfazar buramana Alfazar a mana lula gingar a mana lasar gingar a mana almari gingar a mana aka safa lokacin kato safa nawa yake ya ci baga gingar to n gano alfagago ne kan agwagi bibar a gaza kan yasirin fawa itinu gingarai kayan bishe dini wala. wala hay kango ita ce she ganda ya dinga go wajib boraga amma ban gina alfazaro a ban ga malula dake a malasoro dake a malmaro dake ga yi no safa mu kan lokaco ka ga to ki se am safa mu jinga a na ne walau kharaja ha ba dai ine safa din lokaco go bisano ba dai hala ga jingare o te yingaro safa lokaco go bisano a se ne inga mu safa te gina ga inga malfazoro te wori na wadimban na alfaaga waan jiruus ulqabaa aga haalli borma banaa fi kulli waqtiin lookji kurra jijjiingarai i bobo nii maniitee to aku agaa haalli nii miitee lookji kurra lookji ka dogonnii see kun hin ga jingarootee looki koraa walaayee ta naffal ammaa barkan igaa haa jingar boobo to asinaa fiila haasee naani walaayee ta naffal. في لمن عليه القضاء بركان جنجر ينبني ولا يصلي براسي جنجر الضوها صلاة الدوها براسا جنجر الدوها جنجر وراساتي ولا قيام رمضان براسي ني إنجما ميهونا في لي بمعنى قيام رمضان ميهورا ونا في لي تراويح ودين براسي ني إنجم يتي كان جنجر غو نيغان من بنا يعني نغاو نيوكلو أسحل لنسي نمني mishite zam lokaci ni shi ni sai dingon lokaci no ma garau be rai kan tifar ile kan ga jina wani no alfaga goci ana shi asibora shi ga duha jingar wani gumci mu ramadan te wala hay man dodin ne wala ya juzu lahu asi halala se gingar fo kulu illa shaf'u kal shafi wal watir da witr shafi da witr wo kai أعى حلال براصاماتي والفجر دركاتين أتين الفجر ينوى ركاهن كأكم بولج تال برج الفجر جنجر أنا والعيداني دا ايدي جنجر إن كركاهن كأكي جت إيدي جنجر بانجيسون جنجر والخصوف دا وينا تقول يعو والروم نهاندوه وينادي يعو جنجره كي جت ديني برا أعى حلال لسامي جنجر والاستسقاء أعى حلال براصي مهاري ماري يعواني جنجره برا مي جنجر أما هكما توانة kula alfaga a diyo ga a godi kan bora a zama garwai kan ga ga gina amma ban garwai jina gina hal kanin ga nafilati wadin alfaga ne waye aguwa aga halal liman alaihim boriyan kan yenge bor jama'a no ago iga alqada banayan jingar bo yana to borai din kinge bor bo wono na ga halali se an yu imi jingar jama'a tan inge won jama'a bor jama'a igi hinga morgu jingar iza stawat salawatu so salatuhum so di wani jingare iga saba dir e bor jamaano ngay bor gu bor iye wal ngay hay kam man tuan bor hinza wal bor hinka kan jingar bobo bo no giga yi mani bana to aga halal imin ge wane jingare dini ima margu gati im margu im dan bor foli ma min geera gero jingare din bana an tey ngay bor guno iman ba alfazar jingar kala sa fa ka goto to yin go binga rafo irmine borot irgin garandi irmir gin garandi irmu gin gar alfazur alfazur bandir mu ka lula da kirma la suro da kika dai kala fa kal gin gare ki gir hakulu zakir kul gin gare lokaci fallan ka gir hano gin gar ka to aga halalir sir mi gin din te bande a ne wa yajuz aga halal liman alaihim bor yankan ma mu alqada gin gar baniyan ayu sallu imi jingar jama'atan ninge bor jama'a iza wata salwatu hundu wani jingarai ni ka saba taktak wa man nasiya alfaga ne to barkan a adinya adada ma alaihi adada kan asibe izmar jikan gingaga jingar asibe izmar gini gingaha jingarai yi fura siya kyara asibe izmar jikan nai gingaha amurai gumawa to barkan as jingar ya nina pat pat to alfaga ne boraga bora ga adada. adadi kan LA baka ma'ahu SHAK a cikin di abinara si kafo a gidi yi ji jingar NO nowa bai kingini irkutu alhakoto nani jingar ne niti mandi jingar yi iga gaha jingar bobo jingar bobo kalaswasi bai modinmu marjikan asibin hannu marjikan nui yi shiga jingar to ya ne ga boradin wojin garo da bobandi no jingare a gi teno jingar bobo gi tei bobo i bobo i bobo i bobo i bobo kalamu shikin fulun bi nara kan inga na ir wani wane alhukutu ne jingare tonande a kulli hal mas'ala madkir jingaki banda irne bore fay fayir ci kan bore yango kan yan i hawga jingaro nan no alfaga eni cher nai borei din ki nara sanno irmana kebo kan yi gidi o kirgidi in ga ti barkan an jingaro na alfagai kan yan gidi kan jingaro ba na amma bora gutu bigir ko merite jingaro dini mantina a im doganan da sai na bo a a manti doganai no alfaga wani ya san no bo bora wo isan no ki gidi bora ga bani din in ga yi wani ano gonda banai amma alfagai kan yan kan bora amana amsa bani dini bora dini wani san no

ni haure ga nan no lai, to wadi o kan ni ga san ni ga bara in ga giti matubi ge hayakan mun yim sai kan woni tewo wo mero kan ni te janga jingar yan wo mun yim sai ase mu go han boban ni ba mai hawai mu ba irko ga nafile mi boban di insha Allah irko ge a finish amma banan di ashibora matkan alfaga abangandi ne wo go go di kan bora bana banano matkulkan ga bora bon bora gi banano da dai te yanno wal moment hauga te wal darurano. no alfaga ne yo ka bangandi bor kulkan ir fil le bandidin darura no wal hauga te yanno wandi dinya yanno ikul go bu fona go bana aka gar kan ir ne san no kiro gi gabin wongo banani sabon ingo o kan go bora in ga ga tibo ra mutu bige yir koiga amma barkan o kan hau gana no adin yan no wala girbi fu gano wal uzur be yir di jante wala humbur ku mai no gono wadini loku cho kan cin ba go banin go aga banino jingaro banano amma hau ga te yanwo bora lalle sanno kan ga ne bora musiban wamu mutu bige yir koiga din gano gawo Wadin sai dai alfaga wadin na gaban da sai no ne wadin dibanan ta ne kan barkan yan adadin marjiki ga ha To amma bana jingar yankan a cikin di a wani binara su kafa hannun ga amsu bai da da ge jingar wane ingano giti nan kai insha allah ta'ala, halar irgi zikirnya kafa shi ne, yi da, jingarai matsala a alfaga na bangandi newo wane ingati jamhuron Sanno kan giti duwarnin jingar na ni ganan no ni ga banano kan bora da hauga no ngno ya matkair no bangandi san nora gbi sanda odin senen subhanak allahumma bihamdik ashhadu alla ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi